Kwarai kuwa kowa da kowa ya dakata duk ba wannan ba ma da farko dai albishirinku. Al'ummar ƙasa ta Najeriya. Masu iya magana suka ce idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Shin wai ba ku da labarin shahararriyar cibiyar nan ta bada magungunan Islamic mai suna Salahan Nur Outlet Traditional Medicine? Na samu wannan labarin. To me kuka tsaya kuna jira? Abinda ka sani na sani kin sani kun sani lafiya uwar jiki ce ko ba gaskiya ba? Gaskiyanka. Ba tare da bata lokaci ba dai kamar yadda na gaya muku wannan shahararriyar cibiya ce wacce take bada magungunan Islamic kuma da yardar Allah ana dacewa ana samun nasara. Insha Allah. Ku sani cewa ciwo ba abin boyewa bane, cuta babbar barazana ce ga lafiyar dan adam. Kware kuwa. Dan haka wannan cibiyar ta bada magungunan Islamic a shirye take tsaf da magance muku duk wani cututtukan da yake damun ku kuma da yardar Allah ana samun nasara. Insha Allah. Dan haka ba tare da bata lokaci ba akwai maganin ulcer, akwai maganin gyamban ciki. To. Akwai maganin da ke kona matsalar jini, akwai maganin tari. To. Akwai maganin matsalan kwakwalwa, yawan mantuwa da dai sauransu. Na'am. Sannan akwai maganin matsalan gabobin haihuwa na mata da maza. Kware kuwa. Akwai maganin ciwon siga, sannan akwai maganin zazzabin koda. Kwarai kuwa. Akwai magungunan sanyi da matsalan al'ada, sannan akwai maganin malaria da typhoid. Kwarai kuwa. Akwai maganin matsalan kashi, akwai maganin basir. To. Ina masu fama da matsalar istimna'i da kuma infection na mata to kuma fa akwai maganin ku. Insha Allah. Ba mu tsaya a nan ba kaɗai, kamar irin samari da 'yan mata waɗanda suke buƙatan aure to kuma fa akwai maganin ku. Ni da mu haka nake so. Sannan akwai sauran magungunan mu kala-kala iri daban-daban na Salahan Nur. Dan haka kada ku bari a baku labari domin lafiyar ku. Kwarai kuwa. Sannan za ku iya siyan kowane kalan magani a duk inda kuke kuma da yardar Allah zai zo gare ku. Insha Allah. Libya, Ghana, Kotono, Niger, Chadi, Kwadebuwa kai ko ina kuke fa za ku iya siyan magani. Kwarai kuwa. A cikin ƙasar Najeriya kuma ko a ina kuke za ku iya siyan magani. Kwarai kuwa. Ba iya nan kaɗai ba fa, a duk inda kuke a ko ina kuke za ku iya siyan magunguna, da haka ku yi communicate da wa'innan nambobin. To. Kamar dai haka yanda kuke gani za ku iya yin magana da wa'innan nambobin ta WhatsApp ko kira domin lafiyar ku. To. Ga masu buƙatan kira kaɗai to ku kuma da wannan nambar za ku yi amfani. To. Full address ɗin kuma shine kofar Kansakali da ke kan titin gidan gyaran hali na Goron Dutse, Kano State, Gwale Local Government. Na'am. Sannan ba iya nan kaɗai ba, akwai YouTube channel ɗin mai suna S na EBTV. Kwarai kuwa. Wannan YouTube channel ɗin tana da matukar amfani a gurin kowane mutum, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ku yi subscribe ku danna ƙararrawa. Ya zama dole. Ba don komai ba sai don kallon yadda za ku dinga yin amfani da magunguna ta hanyar da ta dace. Tabbas. Sannan kuma za ku dinga kallon bidiyoyin da za su dinga taimaka muku gurin haɗa magunguna da kanku a gidajenku. Alhamdulillah. Masha Allah. Don haka a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ku shiga comment section, zan ajiye muku link ɗin YouTube channel ɗin, ku je ku yi subscribe, kada ku bari a baku labari. To amma a dabta. Kamar da yadda na gaya muku kowane irin magani na Islamic medicine idan kuka zo Salahan Nur Outlet Traditional Medicine magana ya ƙare, da haka kada ku bari a baku labari sai kun zo. Yawwa. Allah ubangiji mana jagora.